Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa a cikin shirin labaran Kannywood daga nan tashar Hausa TV. Tofa, asiri ya sake tonuwa wacce aka fi sani da jaruma Sadiya Haruna. Jaruma Sadiya Haruna dai tsohuwar jaruma ce, amma 'yan Kannywood sun ce su ba 'yar Kannywood ba ce ba, sakamakon jaruman ma ba 'yar Kano ba ce ba. A kwanakin bayan dai 'yan hizba suka yi mata ɗaurin talala, suka ce sun kai ta gida domin ta yi karatu. To sai dai kuma hakan bai ci tura ba, an sako jarumar ta ci gaba da gararan batta, amma jarumar ta yi nadama akan hakan. To wannan hoto da kuke gani ne, an ɗauki hoton ne tana wa wata kiss, ba mu sani ba ita ce ko kuma 'yan uwarta, hakan bai dace ba. To mu dai a yace za mu ce mu wanda muke mazauna musulmai, kirin wannan ɗabi'ar ba tamu bace ba, balantana mu har mu ɗauki bidiyo ya fito fili mutane su dinga posting, kuma alhalin mu muna so mu zama jarumai. To sai dai kuma kashi yanzu jarumar Allah ya shirye ta, abubuwan da take yi da ta daina yi, sai ɗan abubuwan da ba a rasa ba na tallace-tallacenta wanda ba a rasa. Kar ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta inda mun sanar ku da zarar mun ɗora sabon shirye-shiryen mu.